Ina ka san yadda za ka fito da account number ka ta Ainahi wanda kamfanin opay wallet suka baka. So idan kana bukata zo nuna ma yadda za ka fito da account number ka ba number wayar ka ba, international account number wanda kamfanin wallet suka baka a matsayin account number ba wacce ta fara daga number wayar ka ba. So kuma hakan yana da muhimmanci domin number wayar ka da ita 'yan scammers ko 'yan yahu suke kokarin shiga wallet ɗinka kuma suke sace ma kuɗi. Magana ta gaskiya ba wanda ya isa ya shiga wallet ɗinka na opay ba tare da ya san wasu sirrikan ka ba. So shi yasa na yi bidiyon nan don ku san muhimmanci akan yadda za ku canza account number ku daga wallet daga number waya ku zuwa account number da kamfani ya baku. Duk wani mai amfani da opay wallet, so kamfanin opay sun ba shi account number bayan numbers wayarsa, so akwai account number da ake fitowa da shi. In baka san yadda zaka fito da account number ka ta Ainahi da aka baka ba, so ka kalli wannan bidiyon. Dan haka bidiyon duk wanda ya ganshi da Allah muna buƙatar ya sharing ɗinsa su je gaba ga masu amfani da opay wallet, domin ta haka ake ebe musu kuɗi a cikin opay wallet ta amfani da phone number su. Amma in ta amfani da account number ne ba wanda ya isa ya kutse cikin account ɗinka na opay ko wallet ɗinka na opay ya iban ma kuɗi. Shi yasa domin kan cika ku da wani dogon surutu, mu shiga cikin bidiyon ku ga ainihin yadda zan fito da account number ta da kamfani suka bani. So mu shiga cikin wannan bidiyon. So da farko aka zo cikin wallet ɗinka na opay, bayan ka shigo cikin wallet ɗinka na opay kai tsaye sai ka je can ƙarshe a can ƙasa aka ga an sa me, ma'ana me can ƙas bayan home page akwai me, sai ka danna. So bayan ka danna shi kai tsaye, an dinga nuna muku shi kai tsaye bayan ka danna me. So kawai ga wani waje na ba sai kun je ko ina ba, kawai kai tsaye an sa pay me, gashi nan pay me. So kai tsaye sai ku kilikin ku danna shi akai. So bayan kun danna shi sai ku dan jira fuskarsa ta buɗo kamar haka. Kai tsaye za mu dan jira fuskarsa ta buɗo kamar haka. So kun ga account number da kamfanin opay ya bani wacce za a iya turo min kuɗi ba tare da na bada account number ta kamfani ba. Ga bank name nan, ga account number, account name. Dan ina so in downloading ko in posting, in downloading ɗauko ta dinga tura mutane, kai tsaye zan dauna download faster kawai. So bayan na danna kai tsaye, so shine hanyar da na ɗauko account number na Ainahi da kamfanin opay suka bani ba tare da na sha wahala. So wannan ita ce hanya mai sauki. Zaka iya kwafar account number nan kuma ka je wani zaka ga sunanka za ta baka ta Ainahi, gashi nan kuna gani. So wannan ita ce hanya mai sauki wajen gano opay account number. Da fatan bidiyon nan ya burge ka. Idan bidiyon nan yayi ma ko ya burge ka, kada ka manta da liking da sharing da comment. Mun gode, sai an jima. Amma wannan abu mai muhimmanci ne, ya kamata duk wani mai amfani da opay kada ya sake ya dinga ba da number wayarsa ana turo mar kuɗi a ita. So ka dinga ba da wannan shawara mai kyau kenan, saboda 'yan scammers ko yahu sun ƙware wajen karɓar lambar wayarka, su yi login ɗin account ɗinsu a cikin wayarsu ko kwamfutar ka. Bayan sun yi login, dama sun samu lambar ka, akwai wata software da su je kawai su sa phone number ka, su dinga ganin duk wani message da ake doma ta cikin wayarka, ta cikin wayarsu. So wannan pin ɗin nan, wannan number wayar taka a cikin na'urarsu, kai tsaye kamfanin opay zai zata kai ne ka shiga, sai su yi login a cikin wayarsu. Shikenan da sun yi login za su ga pin din da aka turo ma, sai su yi forget password. Suna yin forget password, so shikenan sun yi hacking din wannan account din naka na wallet, za su iya juya duk adadin kuɗin da yake ciki. Allah ya tsare. Dama akan YouTube ɗinmu kamar yadda wasu suka sani suna bibiyan mu, so abubuwa kala-kala, su yadda aka cire private number, da yadda zaka gano mutum yana bibiyar ka, da yadda zaka gyara matsalar wayar ka, ga su nan bidiyoyi kala-kala. So mun gode, sai an jima.